وصحبه أجمعين، وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله. يوم إن شاء الله تجمعون ندرسينا 80 دا زام تاشر الشافين الذي بيودا 30 تشدا ديدي قبعة أكو. قال الإمام ابن بطة في الشرح والإبانة. الإمام ابن بطة ديدي قشكم ما لمن توهيدي هنا ده مؤلفات أكوي الإبانة الصغرى الإبانة الكبرى، وهو يوضح معتقد أهل السنة والجماعة في مسألة القدر. أشكي من اللي تافي شرح والإبانة من اللي شاكر من اللي تافي نيئ مكما أبن ديكي أبن ديكي شكين صار يا ميدي شيبا بل تافي ينا بيان ينا توضيح عقيدة أهل السنة والجماعة ننقني لمسألة القدر. إذن أنت عقيدة أهل السنة والجماعة أنا نفع عقيدة مسلمة عقيدة أهل القرآن والسنة وما عقيدة ما لم يمقباتها وهو أهل السنة عقيدة سلبا تكيبا. مسألة القدر مسألة جيدة كوة فرقة لجنك الفرق الإسلامية سنة قولي أكنت كوة فرقة تكيد أن قد وزوج مسلم كي تناد عينهم قولي كما دع القضاء والقدر. بعما حك كوي بع تنقبان مسلم كي لم متعلن دسكي الأمور دسكي كما دع مسلم كي سناد عينهم أقوال كما دع القضاء والقدر. ذاك مسألة كي ميجر من قسكي. ثم قال يجي ابن بطة يجي ثم من بعد ذلك bayan haka bayan bayanin da ya koro a can baya al-imanu bil qadari khairihi wa sharri zaka yi imani da cika cikin musulunci guda biyar daga ciki wato cika cikin imani guda shida daga cikin su akwai al-imanu bil qadar al-hairin sa da sharrin sa dadin sa da dacin sa wa huluhi wa murri wa qalilihi wa kathiri mai yawan sa da kuma kadan kadan a cikin sa maqdurun duka bada Allah ya kaddara shi haka waqi'un min Allah azza wa jalla yana mai aukuwa wannan abu daga wajen Allah ne ya faru ba wai tsautsayi ko an yi kuskure ba alal ibad zai faru akan mu mubayi fil waqti alladhi arada an yaqa'a la yataqaddamu al waqtu wa la yata'akharu ala ma sabaqa bi dhalika 'ilmu Allah wato في الوقت الذي أراد أن يقع الدليل كل لو كشنا الله ما لو كيان فاشي أبو يفارو زي فارو لا يتقدم الوقت ولا يتأخر لو كشي بذي جبات أبا كوما بذي جنكرت أبا أبن دا كروبتا زي فارو دا جبايا بذي فارو دوري وأبن دا كروبتا زي فارو دوري بذي فارو دا جبايا أبا أما تك على ما سبق بذلك علم الله أكن يد إلى من الله يجبات ليش إلى من Allah madaukaki ya san gabu ya kaddara shi ya rubuta shi tun gabanin abu ya faru ba wai sai da abun ya faru ne ya sani ba kamar da falsafa suke fada ko Allah baya sanin abu ba sai sun faru wannan naqsun fil aqli wal aql naqasa ce fil aqli da kuma ainihin mummunan zato ne ga Allah Allah shi ya kaddara faruwan abu kuma ya kaddara abokansa shi ya kaddara shi haka yace wa annama asaba al-abda lam yakun li yukhti'a abinda aka rubuta zai faru da bawa ba zai kuskure masa ba wa ma akhtahu abinda aka rubuta zai kuskure masa lam yakun li yusibahu ba zai kasance zai same shi ba zai same shi ba قل لن يصيبنا كينا إلا ما كتب الله لنا وما تقدم لم يكن ليتأخر أبن دعك روبتا زي قباتا بذي جنكرتا با أبن دعك روبتا زي فارو أفركم وتا بزا لغا شيزوا كرشم وتا با لغا أبو لغا واني لوكا شيزوا واني لوكا شي ألاما جتا آجزا جي درشن لوغو النظري درشن فهمتا دا آجزا جي وما تأخر أبن دعك روبتا زي فارو أكرشم وتا لم يكن ليتقدم بذي قباتا أي شافركم وتا يجي وطن ننقصول لا
malai ya shimfida su wadannan maganganu ne muke karanta su usul ne sai malai yace fi hada min sihhati dalaili wa thubuti alhujjati fi jami'i alqur'ani wa akhbari almustafa sallallahu alaihi wasallam ma la yumkinu daf'u yace fi hada a cikin wannan abubuwa da ya gabatar na ainihin ginshikai na aqida dalilan da muke da su na masu inganci da tabbatuwan hujja cikin Qur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan hujjoji na Qur'ani da sunna wanda ya kira su da sihhatu dalail wa subutul hujja dalilai ne masu inganci kuma hujja mai karfi a cikin Qur'ani da sunna ba zai taɓa yiwuwa a tunkuɗe su ba a kifar da su ba a yi magana ba da su ba in dai mutum mai ganin girman dalili ne to dalilai sun tabbata sun karfa ta fuskar lafazansu ta fuskar ma'anoninsu da kuma na uku kuma ta fuskar aukuwansu ga ainihin manufan da ake so su tabbata kansa na ainihin isbatin waɗannan masail saboda kan ba da yumkinu daf'u abinda ba za ka iya tunkuɗe shi ba ba za ka iya ka ce wannan hujja ba nan ne mahallinta ba wanda la yumkin wala yuqdaru ala raddihi ba za ka iya raddin wannan ba ba za ka iya raddin waɗannan hujjoji ba na alqur'ani da sunna ba illa bil iftira'i ala Allah azza wa jalla sai dai ta hanyar yi wa Allah kage da rashin kunya da rashin imani da ƙaryatawa wannan kuma kaga an fita daga layin hankali an fita daga layin sha'anin ilimi wa munaza'atihi fi qadrihi ko dai mutum yayi munaza'a yayi jayayya ta ganganci ya san gaskiya amma zai jayayya ta ganganci wannan abu ne wanda yake wannan kaga ba tsari a cikin wannan abu amma duk mutumin da yake ganin girman hujja ba zai ƙaryata waɗannan dalilai na alkitabu was sunna ba wa ila ma wasafnahu wannan abinda muka akan abinda muka siffanta ko abinda muka tafi akan sa ko zuwa ga wannan abinda yayi mana bayani ibnu battah mana bayani da'ati ar-rusul zuwa gare shi ne manzanni suka kira manzanni sun kira zuwa gare shi wannan abin da muka faɗa wa unzilatil kutub an saukar da littafai akan wannan al'amari tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim wa 'alayhi ittafaqa ahlus sunnah ahlut tauhid akan wannan ne malaman tauhidi sun yi ittifaq malaman tauhidi matakin farko sune annabawa dukkan al'anbiya tauhidin mu iri daya da sahabbai da mutanen kirki a kowane zamani ana kiran su ahlut tauhid saboda me abinda yasa an kira su ahlut tauhid saboda shine hadafin halittar mu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ayy illahi yuwahhidun su kadaita ne su mu kadaita shi akan mai mu kadaita shi bin naql da abinda ya fito daga wajen sa alqur'ani da sunna wanda ba ahlus sunna ba suna kadaita Allah bil aql da hankali abinda hankalin su yayi imani da shi shine addini abinda hankalin su bai karbe shi ba shi ba addini bane ahlus sunna da'iban ya'tamiduna 'ala an-naql ya'tamiduna 'ala as-sam' abinda suka ji kuma abinda aka nakalto daga wajen Allah da annabi wannan shine da'iman aqidatu ahlus sunna shi yasa ka duba kutub na ahlus sunna a babin aqida ba ijtihadi sai abinda ya tabbata cikin qur'ani da sunna duk wani babi na aqida akwai dalili in ba min al-hadith wa in ba min al-qur'an al-karim ahlu sunna ba sa bautan Allah bil aql kamar yadda al-falasifa haka suke kamar yadda al-atibba likitoci ilimin su na hankali ne na gwaji ne kamar yadda al-ash'ira ilimin su ya dogara kan hankali ne shi yasa su yazo ma suna da bambance na aqida su yazo a cikin gidan su kamar yadda al-maturidiyya su ma suna da wannan rauni to amma da sunna ba akwai mana wannan zayyu ya ka gababi da ba dalili haka kawai kafa shi an ce kuma aqida ne zayyu ya sai dan baka karanta ainin ummahatul kutub wannan kuma rauni ne daga gare ka wa alaihi ittafaqa ahlut tauhid mimman aqarra lillahi bir rububiyya ahlut tauhid daga cikin wanda suka tabbatar da rububiyya ta Allah allantakan Allah akan mu a matsayin shine mahalicci ar-rububiyya kaunuhu ar-rabb al-khaliq shine mahalicci da sauran abubuwa sun danganci ar-rububiyya wa ala nafsihi bil ubudiyya haka kuma mutumin da ya tabbatar wa kansa da cewa shi bawan Allah ne ubudiyya shi bawa ne
duk yadda aka yi da shi shi bawa ne kuma tunda bawa ne yana jiran karban umarni da hani tunda bawa ne shi bashi da addinin kansa sai yadda aka yi da shi wato shi ne wanda ake kira at-taslimul mutlaq ka sallama wa Allah gaba daya kowani bawa nan min malakin muqarrab mala'ika makusanci kal malak jibril wa mika'il wa israfil wa malik wa ridwan ila akhiri وملك الموت ونبي المرسل كو النبي مرسلي كموسى وعيسى وإبراهيم وإسحاق ونوح ونبينا صلى الله عليه وسلم دكان سوسين كراز وقوانا قدين منذ كان الخلق إلى انقضائه تن حلتا منذ كان الخلق تن لوك جنة حلتا تنزوك كسنشي إلى انقضائه تن لوك جنة حلتا تكسنشي حرزوا كرشنسو har zuwa karshen halitta duk wani makhluqi da Allah zai halitta shi akan wannan tsari yake kulluhum mujmi'una ala annahu laysa shay'un kana dukkan su sun yi ittifaqi da ijma'i saboda kalmar ijma'i ta fi fadi sama da kalmar ittifaqi shi yasa yake mujmi'una sun yi ijma'i akan cewa laysa shay'un kana babu wani abu da ya kasance ya faru yana nan kuma ana taba shi ana ganin sa ko ba a ganin sa an ji labarin yana nan ko Allah kadai ya san shi ولا شيء يكون باب وانا ابدا زي كسنجي ننقبا في السماوات السمي قدابكوي ولا في الارض هكا قسا الا ما اراده الله عز وجل سي ابن الله ما دوقي ينفاجيش با ابن دا زي شغو اچكين دنيا نكو لاهيرا كو تسكانين سما دا قسا اچي الله بي سان دا شي با كو با شي حالتي شي با wannan ba zai taba faruwa amma mu a jikin mu abuba daiwa za su shiga ba mu san ba sun shiga ba su ba mu wahala cikin rayuwa ga cututtuka yunwa ma shiga yake ga kishi ga abuba daiwa ya nuna maka cewa ajizai ne wa sha'ahu wa qada dole Allah ya nuface shi kuma ya hukunta wannan abu ya kasance kafin ya kasance wal khalqu kulluhum ad'afu fi quwwatihim halitu gaba ɗayan su ad'afu suna da rauni fi quwwatihim cikin ƙarfin su وأعجز في أنفسهم كما سنة أعجزا كران كنسو من أن يحدثوا في سلطان الله عز وجل شيئا يخالفون فيه مو هل تو منا دروني شكين كرفم منا دكم أعجزا شكين كاونم بزامو إياه سابن دا سابن تد واني أبو شكين سروتا الله شكين ملكين الله واني أبو نزامو إياه سابا مسد شيبا ana ba za mu iya zo ba mu da karfin da za mu zo da wani abu cikin mulkin Allah da a ce za mu iya saba mu cikin mulkin ba mu da wannan ma karfi idan siyasa wannan dan takara da wannan dan takara kowannen su zai iya ya ji mawancin ga inda yake misali bangaren wancan wancan yana da magoya baya bangaren wannan wannan yana magoya baya to mu ba za mu iya wallahi haka ba irin wannan kadawa irin wannan mukhalafa ba za mu iya haka ba mu da ma karfin da za mu iya aje a bude musu ruko daga can yaron nan yaje yukhalifuna fihi muradahu wanda zamu ya saba muradin Allah a cike a bamu da wannan karfi wayaghlibuna mashi'atahu ko surin jayar nufin sa Allah ya nufaci kaza su kuma su nufaci kaza wannan abu babu ويردون قضاءه وما سميد عينهم حكمين ده الله يي كاي كجي تشكي اتي ابو ديره كاي تو تو شيكي ويردون قضاءه سميد عينهم ابن ده يحكمتا ابن ده الله يحكمتا سي سميد شي منا ده wannan karfi يوا idan muna da wannan karfi wasu ayoyin qur'ani ai da wasu daga cikin mu za su cire su mutumin da yake son shangiya idan kaya za ta hana shi kaga zai cire ta mutumin da yake so ya kashe wani kuma ayya ce wala taqtulu kaza ai sai ya shire to ba karfi shi yasa Allah ya ce kana insanu da'ifa ko Allah ya ce malaka fal imanu bi hadha haqqun lazimun fariidatun min Allah azza wa jal ala khalqihi imani da haka haqqi ne mai lazimtan farilla ce daga wajen Allah madaukaki ala khalqihi kan kalitunsa ومن خالف ذلك وندي سابا وهكا او خرج عنه وندي سابا wannan umarni da wannan bayani او خرج عنه ko ya fita daga wannan abu ya bi wata hanya daban او طعن فيه
ko yesuka akansa walam yusbit almaqadir lillah azza wa jalla bai tabbatar da kaddara ga Allah madaukaki ba ya dauki kaddara yana sabta ta zuwa ga wani sawa'an malakun aw insan ila akhiri aw jin wa yudifu almashi'ata ilayhi yana danganta wannan kaddara zuwa gare shi ko zuwa ga wani daban kuma yana danganta mashi'a nufin Allah ilayhi zuwa gare shi ba zuwa ga Allah ba ka dauki sifan Allah ka danganta wa kanka ko kuma ka danganta wa waninka alhali sifan Allah ne shi kadai kuna fahimta da kyau fa huwa awwaluz zanadiq wannan shine farkon mutumin da yake zindiki bai yadda da Allah ba bai yadda da sunayensa da sifofinsa ba wanda zahiransa wato da badaninsa yana fada da Allah ke yana ja da Allah min az-zandaq wa hiya an-nifaq aw muntaha an-nifaq makuran munafinci kunga maganganu masu kyau masu tsafta wanda za su kafa kan hanya kuma dukkan su suna da dalilan su gabata hudu lakhasa shaykhul islam ibn taymiyyah rahimahullah madhhab ahli sunnati wal jama'ati fil qada'i wal qadar shaykhul islam ibn taymiyyah lakhasa wato ya takaita ya tattaro bayanai masu yawa ya maida su yan kadan dangane da aqidata ahli sunna wal jama'a fa qala sayyid madhhab ahli sunnati wal jama'ati fi hadha al bab madhhab ahli sunna wal jama'a cikin wannan babi kalban madhhaba cikin littafin tauhidi ba ta bambanta da madhhaba cikin littafin fiqh madhhaba ra'ayi yana iya shiga zahaba fulanu ila kaza kuma bashi da dalili amma kalman madhhab anan ana nufin al mu'taqad abinda ake kudurtawa shi kuma ba za ka tome shi da rashin dalili ba shine yace ma dalla alaihi alkitab was sunna kun gani ko ahlus sunna da'ima abinda suke tafiya akan sa shine ma dalla alaihi alkitab was sunna abinda qur'ani da sunna ne wannan shine sirrin karfin ahlus sunna ke wa kana alaihi as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar kuma abinda wadanda suka riga na farko daga cikin al-muhajirin da al-ansar wal ladina tattaba'uhum bi ihsan da wadanda suka bi su da ihsani suna kai وهو ان الله خالق كل شيء وملكه شيني الله مدوكي ما هلتين قومي كما مملكينسا الله ينا هلتان قومي ينا مملكينسا دوك ابن دي يكي نا الله ني دوك ابن دي يكي الله يكي اللنتكا اكنسا تو شي شي يسا مدي شي يسا كا دوبا ابابن القضاء والقدر بما يسابا مش كما اباب الشرع ابن دي شافي الشريعه انما ما شي يغا داما مسابا مش da ba za mu iya ba kun ga abin da karanta baya ba mu da karfin da za mu khalafa da shi to ko a shari'ance wasu sun yi imani wasu ba su yi imani ba duk wannan mashi'a ce da hikma da ta'lil min indillahi azza wa jalla amma ba wai dan mun fi karfin sa ba wasu suna sallah wasu ba sa sallah wadai muna fahimta ko to me yasa Allah ya kaddara cewa za mu iya saba masa shar'an wannan hikma ce shi ya sani ina so yake banta wasu da bi na'imihi kuma yake banta wasu bi naqimihi wasu su dace da alherin sa wasu makar su dace wa huwa anna allaha khaliqu kulli shay'in wa malikuhu wa qad dakhala fi dhalika jami'u al a'yan al qa'imah cewa allah madaukaki mamallakin komai shine mahalicin komai a cikin wannan dukkan wani ayin duk wani jiki alqa'ima mai tsayuwa da kansa ya shiga cikin cewa Allah madaukaki mamallakinsa kuma mahaliccinsa kaman bishiyoyi gidaje menene duka dan adam ya maida gida kamar da kuka gani amma sanadaran sa waye halice su yawwa fa tabarakallahu ahsanul khaliqin saboda kal a'yanul qa'ima ana nufin halittu da suke motsi da wanda ba sa motsi duk abin da zaka iya gani sunan shi ayyun qa'ima bi anfusi ya so karan kansu sun shiga ciki kuma duk abin da ka ganshi a duniya yana da siffa duk abin da ka ganshi ko menene yana da siffa zaka iya siffanta shi da wannan siffan sai ta wasifatihi alqa'imati biha da kuma siffofi na wannan wadannan abubuwa siffofin su da suka tabbata kansu siffofin su da suke manne da su a jikin su yace biha misali min da fa'ali da bai kaman ayyukan bayi daga cikin siffan bawa wato halitta ce mai aiki yana da fi'il sawa'an fi'il
ina da shoko bashi da shoko faman ya'mal mithqala darra kaga je ya'mal kaga amal khairan yara mithqala darra sharran yara kaga duddai wato akwai amal shi al'amal kuma sifa min as-sifat kaunu al-insan ya'mal wannan ahadu sifati haka kuma yace wa ghairi af'ali al-ibad abinda ba ayyukan bayi ba wani abu ne wanda yake daban wanda yake faruwa kaman ruwan sama abu ba dai ga sunan iska ila akhiri nan ba aikin bawa bane to amma shi ba yana karkashin halittan Allah wa annahu subhanahu ma sha'a kana abinda Allah madaukaki ya nufa shine zai wakana shi zai kasance wa ma lam yasha lam yakun abinda bai ga dama ba ba zai kasance ba abinda Allah bai nufa ba ba zai kasance kuma galibi kaddarorin Allah suna gudana ne sabanin yadda kai kake so sai ka tsara ma zuciyanka sai ka ga fiye da rabi ma duk bai faru ba wa qalla an tajri al aqdar illa ala khilaf murad al nafs kama yadda ibn jawzi yake fada sayd al khatir yace kadan ne kaddarorin Allah su dace da ainihin muradin kanka amma galibi ba sa dacewa wannan kuma nan duniya kawai alahira ba abin da zai zama irin haka وما لم يشاء لم يكن فلا يكون شيء الا بمشيئته با ابن da zai kasance sai ta hanyar mashi'atihi ta hanyar nufinsa da iradansa wa qudratihi da karfinsa la yamtani'u alayhi shay'un sha'ahu babu wani abu da ya nufa a ce wannan abu ya gagara babu ko wannan abu ya kasa yiwa ana neman taimako mala'iku su sa hannu babu wannan bal huwa alqadiru ala kulli shay'in Allah madaukaki mai iko mai waya kan dukkan komai komai da kasan qadirun alayhi wala yasha'u shay'an illa wa huwa qadirun alayhi babu wani abu da zai nufa babu wani abu da zai nufa face Allah yana da iko a kansa kai babu wani abu da Allah ba shi da iko a kansa wa annahu subhanahu ya'lamu ma kan Allah madaukaki ya san abin da ya bukana a baya mu muna da mantuwa kuma mun san wani sashi ba mu san wani sashi ba amma Allah ya sani duka wama yakun ya san kuma abin da yake kasancewa a yanzu wama lam yakun da abin da ba zai taba kasancewa ba ya san shi daukana kaifa yakun da zai kasance ya zai kasance duk ya sani da zai faru ya zai faru duk ya sani wa qad dakhala fi dhalika af'alu al-ibad wa ghayruha a cikin wannan kuma ayyukan bayi da abin da ba ayyukan bayi ba duk sun shiga ciki وقد قدر الله مقادير الخلائق قبل ان يخلقهم قدر اجالهم وارزاقهم واعمالهم وكتب ذلك وكتب ما يصيرون اليه من سعاده وشقاوه فهم يؤمنون بخلقه لكل شيء وقدرته على كل شيء ومشيئته لكل ما كان وعلمه بالاشياء قبل ان تكون وتقديره لها وكتابته اياها قبل ان تكون yace wa qad qaddara Allahu maqadir al-khalaiq Allah madaukaki ya kaddara kaddarori na halittu gaba daya duk abin da zai faru da kowanne ya rubuta duk abin da zai faru da mu a matsayin al'umma ko matsayin bani adam ko matsayin yanki gari gari dai dai ko gabani ya halice mu qaddara ajalahum ya kaddara ajalin mu cewa zamu zo kuma mu koma ajalin nan bai albarka ne sa'id shaqi ajalin nan kaza ne menene duka wa arzaqahum da arzikin wa amalahum da ayyukan da zamu gabatar da su sai dai Allah sa ayyukan mu zama na alkhairi wa kataba zalika kuma ya rubuta mawai ya kaddara kamar wa kataba ma yasiruna ilai ya rubuta abinda zamu tike akan sa a ƙarshe abinda idan ƙarshen mu yazo zamu ƙare akan sa min sa'adatin narabauta wa shaqawatin da rashin rabauta فهم يؤمنون بخلقه لكل شيء هلتو ko ahlu sunna sun yi imani da cewa Allah ya halicci komai Allah ya halicce shi wa qudratihi ala kulli shay da kuma karfinsa akan komai wa mashi'atihi li kulli ma kan da kuma nufinsa ga duk abin da ya wakana abin da ya kasance wa ilmuhu bil ashiya da kuma saninsa da abubuwa ba abin da Allah bai sani qabla an takun gabanin su kasance wannan ita ce magana ta hankali duk wanda yake labayin kokolo haka zai ce sabani wadanda suke cewa abu sai abu ya faru kafin Allah ya sani kaga wannan ba karamin tashin hankali
وتقديره لها هي قدر رسول يديدت الأمر وكتابته إياها هي ربط ونغو قبل أن تقول قبان سكسج لقد قد ونن يكون الله نونن لك. أدلة أهل السنة والجماعة على الإيمان بالقضاء والقدر دليل أهل السنة والجماعة أكل إيماني دا قدر شيوا كما نكرت أباتي أهل السنة سنة دليل باسا يمغانا كما وانا شيني سر ليسا duk wanda zai buga da su zai bar su duk wanda zai ki su kuma zai kuma zai ci gaba da ganin su haka kuma duk wanda yake neman ya rusa bayan su ba zai iya ba idan a matsayin mu na mutane muna da kurakurai to wannan abu ne wanda yake yana iya faruwa tabi'i to ne muna da kurakurai muna idan muna cewa ahlus sunna shikenan bamu da kurakurai a wannan ba aqidan mu bane ba aqidan cewa dan muna ahlus sunna bamu da lafi muna da kurakurai cikin sallah muna da kurakurai cikin komai tauhidi ma muna iya samun kuskure a ciki ba ganganci ba kuskure muna iya samun rauni a cikin dabi'un mu ko wajunan mu ko da wasu duk wannan zai iya faruwa saboda babu isma amma cewa hanyar da muke kansa ba gaskiya bane wannan ƙarya ne kadin kuma dalilan da muke da su wanda muke addini akan su wanda da su muke addini karfin su ya kai ƙarshe babu dalili da bamu da wani dalilin da yana da ƙarfi 50 wani kuma yana da ƙarfi 100 a'a dukkan dalilan da muke da su 100% suna da ƙarfi sai dai wajen fahimtar su aiki da su sabo ba kuma wani yafi wani dalilin da yasa in ahlus sunna suka rike sunna to gaskiya kowa sai yayi sha'awar su musamman idan kuma sun zama suna da husnul khuluq to gashi zai kawo mana dalili yace istadalla ahlus sunnati wal jama'ati ala al iman bi qada'i llahi wa qadari ahlus sunna wal jama'a sun kafa hujja akan qaddaran Allah qada'u llahi wa qadari sun kafa hujja da me bi kitabillah da littafin Allah wa bi sunnati rasulih da kuma sunna ta manzo ahlus sunna suna gabatar da nassi akan malami wanda ba ahlus sunna suna gabatar da malami akan nassi ahlus sunna zace malam me yace malami yace nan cikin qur'ani da sunna wani dalili ya yanko wani dalili ya fadi a cikin darasi da akai na alqur'ani na tafsirin qur'ani ko na hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam me aka ce a ciki abinda za faɗi da Qur'ani da Sunna wannan aham fiye da malami asalin malami ma ya kamata ma amfani sa ma ya bayyana da wannan in ba haka ba a kira shi malami wanda ba ahlus sunna ba kuma malami shine komai maganar malami ita ce addini maganar nan nashi ne ba nashi bane daidai ne ba daidai bane ya fahimta bai fahimta ba wannan shine addini a wajen su to ahlus sunna ba ka baka fahimta ba ko baka faɗa daidai ba ana iya aje ka a wannan gaba sai a ci gaba da kai da wata gaba daban mun fahimta yanzu da wani zai zo ya ke mana shi a matsayin sa na malamin addini mu yi sallah sauke hannu me za ku ce masa ai ba za mu bi ba to wannan dan nan ɗaya daga cikin niqatul quwwa ɗaya daga cikin gaban ƙarfi da muke da su wanda ba ahlus sunna ba za ka same shi da wannan sai dai ana yin ladabi a cikin abu kuma ana yin biyayya cikin abu ba wai ana yi abu ga tsau haka ba yace wa bi sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam da kuma sunna ta manzo awwalan min alquran alkarim qala azza wa jal wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin kullu shay komai da ka sani mun kidaya shi mun lissafa shi mun tanada shi a cikin allahul mahfuz imamin mubin wanda imam allahul mahfuz mubin mabayyani قال ابن جرير الطبري عند تفسير هذه الآية ابن جرير يقول تعالى ذكره الله مدعوك كده أنبتا سيدعوكك وكل شيء كان أو هو كائن دك أبن لي وكان دك أبن زي وكان أقبى أحصيناه من لسفاش من تبت الدشي فأثبتناه من تبت الدشي في أم الكتاب أجل ورل التافي ورل التافي مشين الله المحفوظ
وهو الإمام المبين. أم الكتاب شنو الإمام المبين؟ هنا اللوح المحفوظ قال مجاهد وقتادة. وأن شين قول مجاهد مالا قتادة، وأن مثلا تفسيري. نعم. قال تعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر. وأن إنا للتعظيم بعينه التعددية بني. ما دان قد دي بني إنا سبت جرم ما كل شيء كومي. قال ابن كثير: أي قدر قدرا، كلمة أحصيناه خلقناه بقدر. يا قدر قدر وهذا الخلائق يا شري يدها للتوم إليه زوا قريش. ولهذا يستدل بهذه الآية الكريمة، يستدل بهذه الآية الكريمة أهل السنة. أنا قال فاعل مؤخر، أهل السنة شين الفاعل. شيس أهل السنة سنة كفوجر ورنق آية مجرمة على إثبات قدر الله السابق. أكن تبت قدر الله لترقاس فاروان كومي قدره السابق شين قدر أن يي كافن أبو يفارو لخلقه كغني السابق لخلقه قدر وند ترقاها للتنسى. وهو علمه بالأشياء وأن قدر شين السنن سقابوب وقبل كونها قبان سكسنش الله يا سنس. وكتابته لها قبل تبرمها يا ربطاتا يا ربطا وانا أبو زيفارو كافن ييتا أزاهري أعيكشي يا ربطا زيها لتشيمو دسونا يمو كافن أقمو أزاهري شين تبرمها. وردوا بهذه الآية وما شاكلها من الآيات وما سميد مرتني دوانا آية لآية اندسكي كما دئتا أشكم قرآني وما ورد في معناها لآية اندسكي زو دماء نوانا آية من الحديث كوكم بدا حديث اندسك زو دماء نوانا آية سوكم الحديث زماء الثابتات تبتتو على الفرق القدرية أكان أينهم كنجيوي واندسكي دمسألو لي أكان قدرها wanda kuma da suke cewa bawa shi yayi komai wasu kuma suke Allah shi yayi komai alfirq wanda suke da illa a cikin abin da ya shafi alqada wal qadar irin su jabriya irin su alqadariya nufatul qadar suna nan da yawa irin su hishamiyya irin su aljawaliqiyya wa ghairihim wanda suke da ainihin rauni irin su mu'tazila irin su jahmiyya وغيرهم ومن شاكلهم. تويتشي وما ورد في معناها دابن دي زول ما نقول نقا نشو الله شيء هذا تشكومي نهدي سن النبي تبت تو تكين الكتب المعتمدة لمكيدسو من على الفرق واتو الفرق القدرية ونجوي وندس كده جروبات عقيدة كما ذكرنا الذين نبغوا ولندس كبلو زك بينا تكين تاريخ في أواخر عهد الصحابة قال شن زمن الصحابة إذا بكم أنت منكر أن تصي مسلم وسمت تاني سوق سوق كيوي ابن عمر فرق فرق صي مسلم يو وأن الأمر أنف سوى قدر أبن شافي الله ما دعوك يا أبن يسابو كما قدر وتو سي أبو يافا روكا فن يأي أغانيش تو كاقا وانا طعن وانا قوله تعالى وكان أمر الله قدرا مقدورا ما يفسر وانا قال الإمام ابن جرير الطبري في تفسيره إن الله كان علمه معه كان علمه معه قبل أن يخلق الأشياء اللي الله ما دعوك إياك سنشي إلي من سينا تارد شي تنقبانيه هل شي أبوه باوي سيدا أكزوك هل شي سنيا أنا تسامن علمي هنك لي باك إذا كفار صناعة كجي مكرنتا كي كراتو كزو كفار صناعة تو كنا هي باين علمي عندك سامو مكرنتا إن كزو كنا هي آي كجي ما زاك شي كبار سامن علمي تو أما الله باك من علمي كبينا دشي كباني يأبو ku duba irin matakai da tora suka dauka wajen yin jirgin sama tun mutun yana yi shi kadai ya tashi sama ya fadi sai su hada dan wani waka sai su zo suka hada da waya suka hada da wannan sai ka zo mutun uku jirgi mai tayoyi manya-manya guda biyu an zo an yi mai uku mutun ya tashi haka sai ya fadi wani kilometer daya wani kuma ya tashi iska sai ta ci gaba da shi sai gefa shi wata kasa daban hankali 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 suka kalli tsuntsu suka kalli dan adam kansa suka kalli na kurorin da idan suka yi sama za su zama ka laulayi ba shi yasa zaka abin da yake galibi a cikin jirgi ba karfe bane
saboda karfe bai yi muwafaqa da tashi sama ba saboda ainihi yana da siqal yana da nauyi ana buƙatar madda mattatiya wanda za ta iya hawa sama samu wani abu mai kama da roba roba haka amma yana da karfi gashi yana da karfi kuma bai yi karo da ainihin tashi sama da kuma mu'amala da iska ba kuma zai iya jurewa sanyi duka wannan shi yasa ku duba har yanzu idan jirgi ta fadi tana fashewa inda ce karfe ne da sai dai ta lankwashe ta lotse ba za ta fashe ba kaga duk wannan dirasa ne kuma har yanzu me yasa jirgi tana faduwa duk da cewa jirgin sama kamar da suke faɗa ita ce wasila ta hawa wanda tana da yawan aminci duk da tashin ta sama jirgin kasa in ta fadi kaga shikenan wanda ya fadi wanda ya fadi sai kaga dewa sun fadi idan na farko ya samu matsala yana ya jamu na biyu to amma jirgin sama akwai aminci amma duk da aminci kuma tana faduwa kuma idan kamfani kuna yawan faduwa sai a sane ku kaman kamfanin me kenan wani kamfani ne an fi samu jiragen su suna faduwa Boeing wannan kamfanin Boeing suna faduwa to yanzu suna da suna bincike me yasa jirgi tana faduwa to alaiha kaga duk wannan jahilci ne wai sai ka shiga fili yaki kana koyon ilimi Allah ba haka bane komai na shi kaf ya sani tun gabani yayi kowa kuma ba wani ne ya karantar da shi wani ne ya bashi ba siffan shi ne shi yasa inna Allah kana ilmuhu ma'ahu qabla an yakhluqa al-ashya kullaha gaba daya fa atamma fi ilmihi an yakhluqa khalqan ya cika cikin ilimin sa ya tabbata cikin ilimin sa Allah madaukaki ya khluqa khalqan ya halicci halittu wa ya'muruhum wa yanhahum ya umurce su ya hana su haka ya kaddara tun farko wa yaj'alu thawaban li ahli ta'atihi aw wa yaj'ala thawaban li ahli ta'atihi ya sanya lada ga ma'abuta biyayya gare shi wa iqaban li ahli ma'siyatihi kuma ya tanadi uquba ga wanda suka saba masa to Allah ya kare mu amin falamma atamma dhalika al-amra qaddarahu yayin da ya cika wannan al'amari sai ya kaddara shi wannan abu ya zama doka haka zamu rayu karkashin wannan har yanzu muna karkashin wannan falamma qaddar yayin da ya kaddara ya daidaita al'amura kataba sai ya rubuta wa ghaba alaihi sai Allah madaukaki ya batar da wannan abu a idan halittun sa yanzu waye cikin mu ya ga Allahul Mahfuz sai ya batar da wannan daga idan mu ba maganar sa abu ya shafe ka yanzu kowanne mu yana da fa'ido kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unqi amma ba mu gani ba ba mu gani saboda inda muna gani ba za mu iya rayuwa ba ba za mu ji dadin rayuwar mu ba shi ya zagaba alaihi fa sammahu alghaib sai Allah ya kira wannan abu gaibi wanda baka gani wa ummal kitab ya kira shi ummal kitab wa khalaqa alkhalqa ala dhalika alkitab ya halicci mutane akan wannan littafin abin da yake cikin wannan littafi zai ci gaba da gudana a kan sai da Allah mutum bai ji tsoron Allah ba ba ya shiga hadari ba wa kataba wa khalaqa alkhalqa ala dhalika alkitab arzaqahum arzikin duk abin da zamu samu yau abin da muka samu a baya abin da zamu samu gobe da abin da zaka ci kai karan kanka da abin da zaka ba iyalanka su ci da abin da zaka ba wasu su ci duk abin da zai shiga hannunka duk abin da zai fita hannunka gaba ɗaya maktub idan ka san wannan da ba kai mun wani hasada ba inda ka san haka ce kana da wannan yaqini shi ne ahlus sunna aqallu an-nasi hasadan inda gaske ne ban ana sunna da gaske kuma arzaqahum arziki yana bangarori da yawa arziki ba wai kawai kudi shine arziki kamar da kuke faɗa ba arziki arziki masara ba wannan ba shine wannan lafiya ma arziki ne wannan zama tawfiki ne shi ma arziki ne dan wani ba zai iya wannan zaman ba saboda ba shi da imanin da zai iya wannan yana gani ma shi baya ne ma kawai reni shi addinin kansa ma ba bai dame shi ba an fahimta ko wata rana a garin fas asara kana dai wani amuri shekaru masu yawa sai ta zo ta zauna can ba nisa sosai sai ta zo ta shanta sai ta
bayan da ta sai nace mata assalamu alaikum sai daga Najeriya ai na aure wani alfa daga Lagos tsohon mijinta daga Lagos sun yi shekara 20 a musun rabin ta tana zama Faransa fiye da shekara 20 ma ya to ta san sai nace mata kina sallah kuwa tace me zai hana ta sallah ke to me yasa kina shin wannan abun da je wannan shekarun naki yanzu zaki kai shekara 70 tace da biyu ma yanzu shekara kusan shekara 5 kenan yanzu kaga yanzu tana 77 kina shan wannan abu bai dace ba bai kamata ba a ce kina shan wannan abu kuma yanzu kin zauna kusa da ni kina sha kina damuna kuma ni kuma bana sha kuma bana jin dadin wannan tace me yasa nayi maganar shekarun ta musan mata ba su son ambatan shekarun su suna so a ambaci ranan haihuwansu amma ba shekarun su da zaka ci gaba da gaya wa matanki yau kin cika shekara 30 ga 31 ga 33 ina dabda 40 da ba sa son ga tabi'atan sai tace ba kana maganar lahira ba yace ai waye je ya dawo ya zo mana da labari ita za ta more rayuwanta amma na dame ka da hayaki kai hakuri to maka sani cewa na haife ka ma dan na sha wannan ba matsala ce gaskiya ne amma ko bai kamata ka sha ba tace za ta more kawai to kaga irin wannan ya san wannan ma'ana bai sani ba to arzikin mu gaba daya duk wani abu da mutum yake gabatar da shi indai mai kyau ne to arziki ne Allah ya bace ga shi wa ajalahum da ajalin وأعمالهم لا يكمل وما يصيبهم من الأشياء لا بد أن يساميمون أبوه من الرخاء سوكيد يلوات رأيو أبن يساميم كما سوكين رأيوا سوكين قبنشي سوكين تبابي سوكين كراتو سوكين مكرانتو كومي سوكي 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 والشدة تسنني سابان سوكي من الكتاب دوواننا نيانا ننشكم وانا الكتاب الذي كتبه da Allah ya rubuta cewa lokaci kaza mutane kaza ko mutun kaza ko mutanen yanki kaza annahu yusibum aba kaza zai same su ba za su kuskure masa ba to insha Allah zamu tsaya nan wannan shine karshen darasi na 81 ko insha Allah in Allah kai mu gobe darasi na 82 ko insha Allah